Kamar da aka sani dai, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi jawabi yayin kaddamar da wani littafi da aka wallafa a kan tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Azikwe Jonathan. A jawabin nasa ma, mai girma gwamna ya yi tilawar dalilan da suka sanya shi ya cire mai martaba Sarki Muhammadu Sunusi daga sarautar Kano. Yana mai cewar dama can Muhammadu Sunusin bai cancanta ba, amma an naɗa shi ne kawai domin a bakantawa Goodluck Jonathan rai. To amma karatun baya da filin inda ranka yayi ya bankaɗo wani jawabin gwamna Ganduje wanda ke lissafa karamomin Sarki Muhammadu Sunusi na biyu, tare da bayyana irin yadda shi Gandujen ke yin kwalliya da shi domin jawo hankalin masu zuba jari daga ƙasashen waje zuwa Kano. Yayin wancan taro na Jonathan dai, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewar hatta tonan silili da Sarki Muhammadu Sunusi ya yi na batan daban wasu kuɗi sama da dala biliyan 49 daga asusun gwamnatin tarayya a zamanin baya ai bai ma dace ba, domin ai kyautuwa ya yi a ce Muhammadu Sunusin ya yi abin a sirri ya je sun rufe kofa da Jonathan ɗin ya gaya masa maimakon yadda ya fallasa a gari. Sunusi was later appointed Turban at the Emir of Kano, not because he was the best man, because by yace duk da ji wannan jawabi na san babu daraja a cikinsa. Daga bisani an naɗa Sunusi sarkin Kano ba dan shi ne ya fi cancanta ba, sai dai kawai ramuwar gayya kan abin da Jonathan ya masa, domin mutanen Kano suna ƙaunar ɗansu, don haka aka naɗa shi sarki. Because of government backing, he sustained. To amma a wani yanayi mai kama da tibka da warwara da mai girma gwamna Ganduje ya yi a wani jawabi, mai girma gwamna ya warware wannan zance nasa gaba ɗaya, domin can baya zamanin ana ɗasawa mai girma Ganduje ya naɗa Sarki Muhammadu Sunusi Murabus a matsayin madugun wata tafiya zuwa ƙasar China domin nemo manyan attajiran ƙasashen waje da farauto su kan su zo Kano su zuba jari. Yayin wani zama na gani bukui da suka yi da gwamna Ganduje da mai martaba Sarki Muhammadu Sunusi na biyu, ya bayyana musu manyan karamominsa da yake cewa su ne suke sawa duk sanda aka tashi neman wani abu na fita kunya ake yin kwalliya da shi, baki dai shi ke yanka wuya. Saboda haka mai martaba Sarki, dama kai ne ruhin wannan kwamiti, kai ne karfin wannan kwamiti, kuma saboda kai ne ma aka kafa wannan kwamiti, domin an san kai ne mabudin da za ka iya samu sa hannun jari idan an duba irin hidima da kai wa Najeriya da ma Afirka da baki daya a kan irin wannan harka. Saboda haka ba mu shakka, ba mu yi mamaki ba idan da ba mu yi wannan kwamiti ba, kuma ba mu baka kai jagorancin wannan kwamiti ba, to da kusan in ce mun yi babbar asara a wannan hanya ta neman bunƙasa tattalin arzikin Kano. Gwamna Ganduje kenan ke jawabi a baya kafin yin walankeluwa ya kuma warware jawabin nasa. Yanzu dai mutanen duniya da suka saurari waɗannan kalamai guda biyu daga bakin mutum ɗaya mai girma kuma mabambanta, wanne za su ɗauka kenan? Masana da dama dai sun bayyana mamaki kan gabar kalaman mai girma Ganduje da yake yin tawassali da cewar lokacin da aka naɗa Muhammadu Sunusi a matsayin sarki har tarzoma aka yi a Kano. Amma masanan suka ce ai mai girma Ganduje bai duba tarihi sosai ba, domin aitin asali ba kasafai ake naɗa sarki a Kano salin alin ba tare da an samu masu tawaye ba. Masu wannan ra'ayi suka ce tun daga kan Sarki Ibrahim Dabo wannan abu ya ɗauko asali, domin lokacin da aka naɗa shi ya ɗauki lokaci yana yaƙi da masu adawa da naɗa shi sarki da aka yi. Haka kuma da yawan mutane na cewar tun da aka cire Sarki Muhammadu Sunusi na biyu daga sarauta bai taɓa yin magana akan Ganduje ba ko kuma gwamnatinsa. To amma me yasa kullum Gandujen koyaushe ya samu dama sai kaga ya shiga ɓarin zance akan mutumin da ya riga ya cire daga sarauta ya ma fice ya bar masa ƙasar. Masauraro ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba don jin wasu muhimman gaɓoɓi na ta'ajibi akan wannan batu.